saboda za a miki yawo da hankali a miki wasa da kwakwalwa, saboda a kayar miki da hankali. Kin ga fa Alhaji ya fi son ɗan nan fa abu sayarin ya su da ya fata cikin sa. Ba zai iya yi ba, babu cin amanar da ba zai iya yi. Ai tun da Allah ya sa matan nan ta samu ta gub da ni. Wallahi kakata ta yanke saka. Yanzu na dawo sabon mutum, yanzu na kiris da Hausa manyan. So yake ta zaman ta bi hanyar da ba ta alheri ba. Sai kowa damuwa da faruwar wannan abu. Bayan yana da burinsa a ƙasan zuciyar shi. To ai ni ma amana ta waye suriki. Saboda za a miki yawo da hankali a miki wasa da kwakwalwa, saboda a tayar miki da hankali. Kin ga fa Alhaji ya fi son ɗan nan fa abu sayarin ya su da ya. The boss lamented in the same destiny, but the calamity it is storm and gaze to the basil. Waye suriki. Ki nemi babban mutum mai hankali da tsatse sa'anki wanda zaki aura sai ki nemi dan cikin ki ce shi zaki aura. To in banda abinka ai ya kamata ai maguzi. Baka da mutunci kai a ce mutumin kawai ne kai. Ya kawai da ka zo aka haure da Na hauka kada kan mana na hauka. The destination to take off, the destination is to fly up, but the sky is limited to them. Waye suriki. Producer Sadia Uwar Soro, Assistant Director G Sardauna, and directed by Kamal H Mai Katifa. Waye suriki. Tsadar rayuwar nan ba karamin damun al'umma take ba. Duk wanda ke gani kuka yake da tsadar rayuwa abu. Sai kuma in ce ki fa kike cewa fa in je ne.